Yaro. Ai ni ne. Photo. Na bin juju bita. Aga zafa now. Hey, let's go gura. I want to use now this one. Fitsari ina. Ba ga na ka rubuta nan bane kai? Nan gurin fitsari ne? This one. An ce ayi fitsari ana wuri maka ta ne. Da Hausa ya mu yasa. Ai ko da kudi ne kai. You know the sense? Ba ga na ka rubuta bane Allah. To na ya wata mama wannan karatu an rubuta mana. Kai fitsari ana guri mana ba ka shi abu da an faɗa. Ina aka ce kai fitsari a nan gura. To this an kai fitsari ana guri. Yanzu ka ga arin gurbai ba. Na yi ma to shanye shi shanye fitsari wani a kofar gidan nan za ka bar fitsari saboda kama ne na mana wayo ko drill the win ko take well well I don't know nan ba inda ka bi ka sai ma ka sai ka sha fitsari everything is well ba ka ga ka ga ganin da an sha fitsari ba ka kiyaye ne wallahi ni ma ba mutum ya usa ne mai chafa wallahi kai ni sai na ko wallahi da ni wallahi ni wannan da mutum ya za ka koma garin ku za ku wani nan garin na da ya usa na sani ne arewa ne nan ba kudu ba yes now ina gari ya usa kuma na zo gari ya usa kuma ana yi gari ya shanye fitsari shanye shi wani zara shanye no kai kar da din mana kamar na sai baka san dan nan these all are I want to go green you go drink